Idan ka ce a gaskiya za ta mutu. A gushi kika karba? Gurgu na babu da time dan Allah su. Babu da wannan time dan Allah ku zo. Ya bella gida gida. Yaran muka iya. APC. Gida gida. Au biyu. Alaji. Yana musu ciwo, Allah na tare da mu. Kin mai kaya labari. Ya haya bella gida gida.